Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake haduwa a wannan channel tamu, channel mai suna Arewa BTC. Channel da zamu rika kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology tare da online businesses. A yau na zo muna da wani sabon abun ga mining ne mai suna Griff, wanda ya zama na yi video da dama daga a baya, wanda yake akwai Wolf, akwai Fox abun ga. Cikin Fox Exchanger akwai wallet ɗin shi, nan da December za a fara withdraw nashi. Amma kamin mu je ga nuna mana yadda za ka yi register, idan baka danna mana subscribe ba, muna mai roƙo ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓa saboda za mu saka sabon video kai ma ka samu. Assalamu alaikum. Sannan a cikin abun ga Fox Exchanger nan akwai Wolf, akwai Griff. Idan ka je dukkansu, idan ka shiga akwai video don aje maka shi a description, link in videos ɗinsu za ka je ka kalla su ma kai abin ga nasu. Da farko dai idan ka zo link inna yana a description, da ka danna zai kai ka Play Store, ko kuma ka je Play Store kai tsaye ka danna Griff Network. Da ya kawo maka ka danna open, yana kawo maka nan za ka ɗan jira ya ɗan loading ya wuce. Yana wucewa zai kawo maka wannan fuska kamar haka, za ka ɗan makin akan wannan wajen, sai kuma ka danna nan Google in nan sai ka danna kan shi. Ana danna kan shi za ka ɗan jira zai ɗan loading, zai kawo maka su Gmail ɗin da ke kan wayanka duka gabaki ɗaya, sai ka zaɓa Gmail ɗin da za ka yi amfani da wajen registration nashi. Ana dannawa zai kawo maka fuska kamar haka, sunan da ke kan Gmail ɗinka sai ka sa phone number ɗinka ga Gmail ɗinka nan ƙarshe, sai ka sa referral code. Referral code yana nan a description, za ka sa shi kamar haka. Da zarar ka gama sa su sai ka zo ka danna sign up. Kana danna sign up za ka ɗan jira zai ɗaya loading. Yana loading zai kawo maka fuska kamar haka, ka gama registration naka kenan. Da ya kawo maka fuska kamar haka sai ka zo ka danna wajen da aka ga an sa logon Griff ɗin nan, kana dannawa zai fara maka mining automatically. Da kuma ga kuma daily reward nan, kana danna daily reward za ka ga abin ga sun ara maka, sun baka reward na day. Sannan ga invite your friend din nan daga ƙasa, shi kuma za ka danna kai invite aboki ka, za ka samu 50% abin da yake samu. Sannan da ka danna wajen home din nan, kana danna wajen home za ka ga sauran bayanai na komai da komai, ga account setting duka da komai da komai. Duka muka kawo ƙarshen video.